Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan yana da tambaya. Matan mutum tana iya tafiya tare da yayan shi ya zamanto shi ne wakilinta zuwa aikin hajji. Assalamu alaikum. Shi abin da yake in ka ce magana yayanka ba muharraminta bane ba. Amma wannan ganin ita haji akwai masu malamai magabata masu ganin in a cikin jama'a ne irin na zamani yanzu ba wani da aminci ko ba lahi ta haji. To amma an ka ce muharrami sai wanda suke wanda bai iya aramanta shine muharrami. Amma ka kuma wanda abuwanka ba muharraminta bane ba. In dai aka ajiye magana muharrami ne. Amma dama fatawa mai sauki wanda take bada fatawar cewa a cikin kararrakwa na jama'a ce amintattu irin ba irin malago da ba cikin daji sauran sai suna ga ana iya akan wannan amma zancen wa ko kane ba su bane muharramanta ba. Nan akwai masu ganin cewa wannan ruwaya ce mace ta bulaguro ke da muharraminta wannan ne kenan wanka ba muharraminta bane ba.